Da Allah almajiri, wani dan aiki nake so zaka min a cikin gida. Oke, wani kala aiki ne? Mu je zaka gani. God have mercy upon us. Photo, no be juju be that. Ka ƙara so mana. Ka zauna mana. Wanke-wanke nake son ka mun. To shi kenan. Ka san wani abu? Ina jin ki. Yanzu in nace kai soyayya da ni zaka iya? Yo ni kalmar I love you ma da muke zuwa mu faɗe ta a kwaɗa mana mari sai kuma a ce ma ni za a faɗa in yadda ai na amince na yarda. Jesus. Oh my God. Oh my God. To ai kai muke jira. Sorry yo. Hey!